tsakiyar yankin Transylvania da ke ƙasar Romania akwai wata daji mai ban tsoro wacce aka yi kiyasin cewa ita ce daji mafi ban tsoro a duniya baki ɗaya. Kowa na tsoron shiga wannan daji. Waɗanda suka yi jarumtar shiganta kuwa idanuwansu ya gane musu abubuwan da ba za su taɓa mantawa ba har zuwa ƙarshen rayuwarsu. A ƙasar Romania akwai wata daji mai duhu da kuma wani ɓoyayyen sirri. Ana kiran dajin da Hoia Baciu. Mutane da dama sun ce wannan daji ba daji bane kamar sauran dajina saboda abubuwan ban tsoro da kuma al'ajabi da suka faru a cikin wannan daji, wanda hakan yasa wasu ke kiran wannan daji da suna Bermuda Triangle ɗin ƙasar Romania. An fara jin labarin dajin ne bayan wani makiyayi ya shiga cikin dajin da dabbobin shi masu tarin yawa. To amma tunda suka shiga basu sake fitowa ba. Daga makiyayin har dabbobin shi babu su babu labarin su. Mutane da dama sun ce idan suka shiga dajin suna tafiya suna ji kamar wani na bibiyar su a baya. Sukan ji muryoyi kamar ana musu raɗa a kunne, duk da idan sun duba ba su ganin kowa. Waɗansu sukan ga duhun mutane suna motsi a cikin bishiyoyin, amma sukan ɓace kafin a iya ganin su da kyau. Wani abun mamakin kuma shine a tsakiyar dajin akwai wani kewayayyen fili wanda ya bada shape ɗin cycle. Babu wani tsiro da ke fitowa a cikin wannan fili, kuma babu wata dabba da ke rayuwa a cikinta. Babu ciyawa, babu bishiyoyi. empty. Masana kimiyya sun yi iya bincikensu don gano dalilin da ya sa wannan kewayayyen fili ta kasance babu wata abu mai rayuwa a cikin ta, amma har yau da nake baku labarin nan ba su samo dalilin ba. Wata yarinya ta taɓa bacewa a dajin, aka yi ta neman ta ba a same ta, har masu neman suka hakura suka koma gida. Bayan shekaru 5 sai ga yarinya ta dawo gida da kayan jikinta da komai yanda ta bata. Amma sai dai tsawon shekarun nan yarinyar nan bata ƙara girma ko kaɗan ba. Tana nan a daidai shekarun da ta bata, kuma ta ce ta manta duk abin da ya faru da ita bayan batar ta. Wasu mutanen na ganin cewa akwai wata kofar zuwa wata duniya a cikin wannan daji, yayin da wasu kuma ke cewa akwai aljanu ne da ke gadin wannan daji. Kuma dai menene, duk wani dan adam da ya taba shiga wannan daji yana da wani labari mai ban tsoro dangane da dajin da zai bayar. Shin kana gani zaka iya shiga wannan daji idan ka samu dama? Zaka iya jure jin muryoyi na maka raɗa a kunnuwarka? Zaka iya jure ganin wasu abubuwa na motsi a cikin bishiyoyi? Ko kuma zaka tsere mintuna kaɗan daga shiganka wannan daji? Ku rubuta min amsoshinku a comment section. Nagode. Na sadaukar da wannan bidiyo ga wannan bawan Allah mai suna Daribe Bolori. Ina godiya da comment da kai mini a bidiyo na da nayi na ƙarshe. Hakan ya ƙara min ƙarfin gwiwa sosai. Sai kuma subscribers ina mutum 625. Ina godiya, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Idan babu ku babu ni. Nagode.